Kana so ka fara creating content amma har yanzu baka da idea. A yau na kawo muku content guda 3 da zaka iya zaɓar ɗaya daga cikin su. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, idan baka following ɗina ya kamata kai following ɗina ta yadda zaka dinga samun videos ɗina akai-akai. Na ukun su shine motivation speech. Motivation speech shine ka dinga kawo short talk masu ƙarfafa zuciya. Na biyun su shine financial content. Financial content shine ka dinga kawo mutane shawarwari yadda za su dinga yin budgeting kuɗin su. Na ɗayan su shine personality content. Personality content shine ka dinga kawo mutane videos akan yadda mutane suke tafiyar da rayuwarsu, yadda halayen 'yan adam suke. Kuma mutane suna son wannan content ɗin sosai. Shine zaka ji ana dinga ambaton introvert, extrovert, ambivert da sauransu. Lallai wannan content ɗin idan zaka yi shi, mutane suna son wannan content ɗin sosai. Ka tsaya ka yi shi da kyau. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ka danna min alamar like. Sannan idan kana so ka koyi yadda ake yin waɗannan videos ɗin, ga link na a description, ka shiga ka danna min alamar subscribe. Insha Allah zaka samu videos ne da zaka koyi irin waɗannan content ɗin masu sauƙi.